Kumar, ni fa taka ce amma ba a matsayin masoyiya ba. Kai fa babban abokina ne. Sai da kika na fara sanki tukunna, zaki fito ki wani ce min ke kawata ce? Me yasa kika dinga yi abubuwan da suka sa na fara sanki? Dama mata haka kuke ai, mai wadara. Kuma maza kuna da irin naku. Amma dan Allah ni dai kawai yanzu ka sauko. Me ke faruwa ne ana? Ka sai mu yi duk wata magana da zamu yi ka ji ko? Sai kin gaya min tukunna, me ya matsalar tamu? To ai kaga irin ta ko? Mutane suna son raya abu a cikin zuciyarsu ba tare da wata kwakwarar hujja ba. Mu je mu ga yadda za a kare. Jandini! Malam da Allah bari mu ce. Dan manya ka sauko mana kai kuwa. Kai, dan raina hankali. Ba can da ni kake so ba? Ko wannan nan da ni din kake so? To. Idan kai sauri ka sauko, to zan rungume ka in ce maka ina son ka. Hakan ya ma? In ya ma ka sauko. Yi sauri. Aha! Yarwa, da ina can yanzu kuma ina nan. Yawa. Ganin nan to, gaya min ana sona. Na bata ji ne mari ne kika shirya ba za ki yi? Kai, kenan haka kake kowace yarinya kana son ta? Yanzu ba a kanta, ka ce za ka faɗo daga sama ba har ka manta ta? In ana abota dole ne sai an yi so? Saboda son zuciyarka, da daddiyar abotar ku za ka ɓata? Yau dai, ka yi sa'a na taimake ka. Ka san me soyayya ta gaskiya kuwa? Ni ma kaina ban sani ba, amma ka sani alheri ne, saboda haka kar ka yi garaje. Ya guri ruwa. Tam, a yau din nan na ceci wani hamazo. Da kyau, gwanin burgewa. Abin ya soma ne daga Charminar zuwa Shamshaba, daga Amir Pet zuwa Ambar Pet, daga Hema Nagar zuwa Hayat Nagar. Amma duk ban ga goton ba. Ko yaushe zan gan shi? Gaba ɗaya na shiga damuwa ba kaɗan ba. Haba, ya yi saka da Allah, ke karɓo mana abin da za mu sha. To shi kenan. Jimana, za ka sha cappuccino? To shi kenan. Dala ban cappuccino 2. Cappuccino 3. Yawa bari dan wuce ko? In tambaye ka me yasa wannan kofi din ke da sanyi? Yana bai cewa kai a baka kofi mai sanyi. Alazi ne. Ni ban ci abin kofi mai sanyi ba. To ya naga kofin ba komi. Kofi mai zafi nake so. A takaice tafasasshen kofi nake so, ka gane? To yalla bai. Ke dandu, ga goton ɗinki na. Mutumin da kike kauna kike ta nema ga hoton hannunsa. Tafasasshen kofi ya samu zafin kai. Kun gani ba? Irin abin da nake faɗa. Da kaɗan komai yake zuwa ya haɓaka daga baya. Shakka babu wata ran sai na haɗu da goton. Na tabbatar. Yayi ka gaya mata kai ne goton din mana. Ni ma kaina yarinya ta burge ni tun ba yanzu ba. Dan har na ji na fara santa. Abin da ban mamaki.